haba yaya dan kana yaya na shikenan ni ba zan dan shoshale a wato ka fara askin da to jama'a assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Mu fa din da ka gan mu alkhairi ne kawo mu. A to masha Allah. Nace zan yi sanin sunanka? Sunana dan mama. sunana Imamu. Wayyo Allah. Na san kana da burika a rayuwanka. Shin me burinka a rayuwa? To shine dai gaskiya burina a rayuwa na zama mai fada a duniyan nan gabaki daya. In za a yi abu ma sai da su hannuna. Ikon Allah. Kuma malam kai dan Najeriya ne? To ni da kake ga na kakana na wajen uwa dan cena ne. Kai na wajen kai ubanka. Ka ci ubanka. Yaya tambaya fa ake fa wannan interview ne fa yaya. To dan interview ce sai ka da ƙarya. To na wajen uba kuma dan Indiya ne. A gane amma kuma ni gaskiya dan Najeriya ne. Shine kawai. To mu fa duk inda ka gan mu na ga ma da harka ce ta kuɗi take kawo mu. So nake zaka iya ba da dan uwanka wanda yake kusa da kai akan miliyan 100. Shu miliyan nawa? Miliyan 100 yanka shi zai. Ko cash? Transfer. To a dauke wannan dama ya shiga rayuwa ta wallahi. Kai ya shiga rayuwa ta. Dan ubanka a dangin mu ba wanda ya taba wuce Chadi. Dan ubanka. Haka da wani wai kai maman ka India, uwa ka ce ta kai ta India ta ji. Kai yaya wannan fa ba rayuwa bane, interview ake mana. Tunda dai ba ku tsaya ku saurare ni ba, ni dai na bar ku lafiya. Ka sa mun rasa. Sammani. Wayo.